Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da za mu ci gaba da karanta muku littafin Allah gatan bawa wanda Zara Muhammad ta rubuta, wanda kuka fi sani da Zara Sirbaje ko kuma in ce muku mamayin su. So insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Tunda Ilham ta samu sauki kullum suna waya da su Momi, abin ba karamin daɗi yayi wa dadi ba. Momi ma ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ga Ilham. Dadi sun yi magana da dakta inda dadi ya nemi da ya nema musu Ilham visa daga India zuwa Saudiya domin su yi umara. Aiko hakan aka yi domin Ilham basu kuma sati guda a garin India ba, sai a Saudiya. Tun isar su garin Madina Ilham ke kuka na farin ciki. Kwanan su 6 a Madina suka isa Makka. Ilham ta yi addu'a sosai a ciki kuwa har da Allah ya bayyana mata yan uwanta, saboda inda ta faɗa mata komai game da tsintota da dadi yayi. Shi yasa ba ta da sukuni illa Allah ya bayyana mata danginta. Tafiyar su zuwa Saudiya tare da Dr. Adnan aka yi ta, dan haka yanzu ma shi dadi ya wakilta akan ya nema musu visa zuwa UK, saboda yana so Ilham ta ci gaba da makaranta a can. Dan haka Adnan bai yi wasa ba, yayi abin da dadi ya umarce shi. Ko da zuwan su birnin London ba su yi sati biyu ba, Adnan ya kai Ilham wata makarantar secondary. Tambayoyi suka mata wanda sai da suka yi matukar mamaki amsoshin ta, dan har inda ba su tambaye ta ba take kai musu amsa. Lallai Allah mai girma da ɗaukaka ne, ga sha ba Ilham ilimin da ba wanda ya yi zato. Kuɗi dadi sosai ya saki kamin a yi wa Ilham certificate ɗin primary da na junior wa ek, domin a SS1 aka saka ta. Sosai Ilham take mai da hankali ga karatunta, wanda take ganin da shi ne za ta taimaki iyayenta. So tari in ta dawo gida za ta zauna ta yi shiru, tana tuna wasu abubuwa da suka faru. Wasu ta manta, wasu kuma ba ta manta ba. Duk abin da Anwar ya mata na cutarwa ta manta shi, sannan mutuwar iyayenta ma bata tuna ba. Hatta auren da ke kanta sai da ina ta mata ƙarin haske a kai. Amma fa 'yan biyu tana matuƙar ƙaunar su, kuma ta rasa da wa suke kama. Ita dai ta san ba da ita suke kama ba. Kamannin Anwar gaba ɗaya ta manta su. Kamannin Anwar ba gaba ɗaya ta manta su, shi yasa ko tunanin shi ba ta yi. Kawai abin da ta ɗaukar wararta shine kowaye baban su twins gaskiya baya ƙaunar ta ita da yaranta, wanda zuwa yanzu tana jin tsanarsa a zuciyarta, saboda ta yi imani da yana son su da ya zo inda suke, musamman da ta samu lafiya. Abin ba a nan take ba, in kamun sauri. Bayan shekara ɗaya, su twins sun yi wayo, komai suna ci, ba su fiye damuwa da nono ba. Shi yasa inda ta shaida wa Momi ta ce a yaye su zuwan dadi da Momi 4 gurin su Ilham suna duba su. Shi ma Dr. Adnan yana yawan zuwa duba su, don so yake ba ainihin tarihin Ilham ya san wace ce ita. Yanzu Ilham na SS3, inda dadi ya ce idan ta kammala SS3 za ta dawo Najeriya. Abin ya yi wasu Ilham daɗi, don har ga Allah sun gaji da zaman ƙasar da ba su ba. Ilham ta yi kyau na matuƙar ban mamaki, babu mai cewa a jikinta su twins suka fito. Tsayawa faɗa muku kyan da Ilham ta yi da ci gaban da ta samu. face ɗin da ya yi kaɗan sosai. Dadi yake sakar musu kuɗi. Twins ko da aka yaye su ba sa rigima, tafiyar su suke yi ko ina. Ga su tun suna yara sun taso da ƙaunar junansu, don ko kuka ɗaya yake yi sai ɗayan ya taya shi. Anwar kafin wannan lokacin Anwar ya kwanta a asibitoci daban-daban a faɗin garin Abuja. Babu mai ganin sa ya gane shi one time. Kowane likita yana ba shi shawarwari ya rage damuwar da ke zuciyarsa, don hakan zai iya haifar masa da ciwon zuciya. Don game da hawan jini tun ya same shi a sanadiyar rashin Ilham. Shi yasa yanzu ba ta yaransa yake yi ba, shi dai Ilham yake son gani. Momi ta tausaya wa halin da yake ciki, har ta so ta tona asirin su tsakanin ɗa da uwa. Da ƙyar dadi ya lallaba ta akan ta yi shiru. Ilham ta kusa dawowa, don ko shi dadin dauriya kawai yake yi, amma ya damu da halin da Anwar yake ciki. Shine ma silar da yasa ya ce Ilham in ta yi SS3 idan ta yi SSCE ta dawo da so yayi ta yi university ɗinta a can. Isan kullum ita ma sai ta yi wa dadi kuka akan su tausaya ma bros na ta fito mishi da Ilham har kar ya rasa rayuwarsa. Hakuri kawai dadi yake bata, don tabbas sai Ilham ta gama school za ta dawo. Zuwa yanzu an cire Anwar a mukamin sa saboda mulki sai da lafiya, shi kuma ya rasa ta a dalilin Ilham. Yau 22 ga watan 9 2016
A yau ne Dr. Munir yake dawowa Najeriya bayan ya kammala karatun shi na tsawon shekara 2 da ya shafe yana yi. A airport iyayensa da 'yan uwansa ne suka je tarbo shi, bai so haka ba don shi ya so a ci driver aka turo mishi, da babu inda zai hana shi wucewa Wudil. Da babu abin da zai hana shi wucewa Wudil gurin Amira dan ya kosa ya kai mata albishir don zuwa yanzu har hotunan su twins da bidiyo din da Anwar ya musu tare da shi duk yana da su a wayarsa. Bayan ita su gida wanka yayi ta abinci sannan aka zauna zaman hirar yaushe gamu. Nan ne dadinsa ya fara mishi zancen ya fito da mata ko yar wane ne ya daura masa aure. Shi ba ruwan shi da cewa sai yar babban gida, shi dai ya samu mai tarbiyya da asali. Murmushi Munir yayi sannan ya ce insha Allah dadi kwanan nan zan kawo maka matar da nake so. Allah ya tuna mana lokacin, in ji dadinsa. Abin suka amsa gaba daya. Kiɗin motar dadi ya dauka zai fice da sauri. Dadi ya ce ina zuwa haka daga dawowarka, ko hutawa baka yi ba ko dan kaga saukar safiya kai shine zaka fita yawo? Kai ya so sasane sai dad gurin ta zani yana faɗi ya fita da gudu dan baya so su hana shi zuwa. Su dadin Dariya kawai suka yi gami da yi masa fatan alkhairi. Gudun Munir yake amma gani yake motar ba ta sauri, ya kosa ya isa Amira idonsa wacce ya san zuwa yanzu ta ƙara girma. To anan sai mu ce subtrate Munir. Ya yi tafiya mai ɗan nisa sannan ya iso Wudil. Gidan mai gari ya nufa lokacin mai gari yana fada, ko da zuwansa gaisuwa ya samu guri ya zauna. Mai gari wanda tun zuwan Munir gurin bakin shi ya ƙi rufuwa ya ce idonka kenan Baniru, bakin turai. Tashi yayi wa 'yan fada salama ya ja hannun Munir zuwa cikin gida. Matan mai gari ne a zaune a tsakar gidan suna hira. Ganin shi da Munir yasa suka fara tsokanarsa da cewa sai yau ake ganin ka. Gaishe su yayi sannan suka zauna shi da mai gari akan tabarma suna hirar yaushe gamu. Ganin ya kusa awa da zuwa amma bai ga Amira ba ya sa ya tambayi ina take. Inda Asabe uwar gidan mai gari ce ta ce ta je makaranta amma yanzu zaka ga ta shigo. Ai lokacin tashin su yayi. Tana rufe baki Amira ta yi salama ta shigo. Ganin Munir da ta yi ne ya sa ta tsaya cak. Shi ma numfashin shi ne ya kusa daukewa saboda ganin ta mai gari ne ya ce to ki karaso mana kin tsaya daga nan. Shigowa ta yi jikinta a sake kuma har yanzu idan su akan na juna yake. Mai gari ne ya yi wa matansa nuni da su tashi su ba su guri don gama sun manta da su a gurin. Ɗakunan su suka shige har da mai garin inda Amira ta maye gurbinsa wurin zama a inda ya tashi. Ita ce ta fara ɗauke idonta a kansa sannan ta hura mishi iska a fuska. Shi ma ya dawo a hankalinsa. Gaishe shi ta yi cike da jin kunyarsa don zuwa yanzu ita ma tana son Munir duk da kankantar shekarunta. Amsawa ya yi cike da so da ƙauna, bai bata lokaci bai ciro wayarsa ya ce mata albishirinki. Goro ta bashi amsa, miko mata wayar yayi bayan ya nuno hoton Ilham da Anwar. Da sauri Amira take kallon hotunan. Tabbas wannan Ilham ce saboda duk soyawar da za ta yi ba za ta taɓa mancewa da ita ba saboda akwai shakuwa sosai a tsakaninsu. Ta kuma Munir ta yi tana kuka tana cewa don Allah a ina ka ga yar uwata, ka taimake ni ka kai ni gurinta. Tana jijjiga shi. Jin kukan da ne ya sa su mai gari fitowa suna tambayar me ke faruwa. Da ƙyar Munir ya samu ta sake shi ya yi wa mai gari bayani. Labarin ya musu daɗi sosai kuma su ma sun ga hotunan. Ba abin da yake daure musu kai irin auren da ta yi har da yara kuma dan shugaban kasa. Amira wacce har yanzu kuka take kallon hotunan su twins take yi tana jin son su a zuciyarta, wanda ta san ko ba komai yanzu su ma sun ƙara yawa akan da suke su biyu. Abin da yake daure mata kai shine ganin Ilham da ta yi face ba miyau, wato hakan na nufin ta warke kenan ko kuma me. Mai da hankalinta ta yi ga tambayar da me garin take wa Munir cewa Maniru mutanen da ba mu da ikon zuwa gidansu saboda sun fi mu ta kake ganin za mu je gare su. Da sunan Amira yar uwar Ilham ce. Shiru yayi yana tunani, karshe ya samu mafita. Wayar ya ciro ya shiga Instagram ya yi satin sunan Anwar. Aiko nan take ya fito wata Ilham ne ma a DP ɗinsa. Following ɗinsa ya yi sannan shi ma ya ɗauki Amira hoto ya ɗora DP na shi sannan ya yi status da cewa don Allah jama'a duk wanda ya ga yar uwata ko ya san inda take ya taimaka min ya sada mu. Mun rabu ne tun muna yara. Sunanta Ilham Bukar Shatima. Yana gama rubutawa ya updating foton Ilham a matsayin wacce ake nema. Ya musu bayanin abin da ya yi kuma ya ba su tabbacin mijin Ilham yana mu'amala
a Instagram sosai, nan da 'yan lokaci zai gani, don haka su jira su gani. Anwar wanda ke kwance akan gadon sa rike da wayarsa yana kallon hotunan Ilham ya ji wayar tasa ta yi ƙara, alamar ya samu saƙo. Da kamar ba zai duba ba, sai dai kawai ya duba sai ya ga wani ne mai suna Munir ya following ɗinsa a Instagram, sannan kuma ya yi tagging ɗinsa. Da kamar ya share sai ya ji yana da sha'awar ya ga wane ne Munir ɗin. Shiga ya yi Instagram ɗin, miƙewa ya yi da sauri, ganin hoton da ke kan DP ɗin Munir ɗin da sauri ya yi accepting ɗinsa, sannan ya shiga kan hoton da ya yi posting. Tabbas ko a bacci aka tashe shi zai iya bambanta tsakanin Ilham da Amira, sai dai abu ɗaya ne da ya yarda da shi, sun yi matuƙar kama da juna. Status ɗin ya so makarantawa, miƙewa ya yi tsaye, ya yi sauri yana ƙara karanta dan ƙari. IG ya yi duk wani ciwon na jikinsa ya warke. Tabbas sai yanzu yake zargin akwai abin da dadi ya ɓoye masa game da inda ya kai Ilham. To amma shi ya san duk inda Ilham take dole za ta so haɗuwa da 'yar uwarta wata rana, don haka dole ne ya je ya ɗauko Amira a duk inda take a faɗin duniyar nan, ya kawo ta gidansu, don ya san dole Ilham ta dawo gare shi. Duk sai yi wa Munir private ya ce mishi ya turo mishi address nasu da kuma phone number ɗinsa. Munir wanda ya dama zaman jiran reply ɗinsa suke, bai ɓata lokaci ba ya mishi sandin abin da ya bukata. Ko da zuwan sakon wayar Anwar ya miƙe kawai ya yi shiga toilet ya yi wanka, ya shiga cikin shigar alfarma. Wayarsa ya ɗauka bayan ya ɗebi kuɗi masu yawa. Escort ɗinsa ya kira a waya akan su shirya, gashi nan fitowa za su lashe anguwa. Su kansu escort ɗin sai da suka yi mamaki, don rabansa da fita anguwa kusan shekara guda kenan, don haka cikin sauri suka shirya, kuma yana fitowa suka bude masa mota ya shiga. ba su zarce ko ina bisa airport, yana zuwa jirgi is ready. Da yake jirgin da shugaban kasa ne, kai tsaye wayarsa ya ciro ya kira gwamnan Kano ya shaida mishi nan da zuwa, yana zuwa nan da minti 40. Tun kafin jirgin su Ilham ya iso airport, rana ba ta ƙarya. Tun kafin jirgin su Ilham ya iso airport, tun su dadi sun zo taron su. Ko ina in ka duba kake duban ka yana 'yan jarida ne suna jiran isowar jirgin. Afwan, suna isa kan motoci ne birjik na security da gwamnan ya tanadar masa. Kai tsaye ya ba su umarnin su kai shi gidan mai gari. Sai lokacin ya kira Munir ya shaida mishi gashi nan zuwa garin, tuntuni ya iso Kano. Ba Munir ba har su mai gari sai da zuwan shi ya ba su mamaki. Suna nan zaune suka fara jiyo jiniyoyi ta ko ina a cikin garin. Hakan ne ya ba su tabbacin ya iso. Hankalin 'yan garin ne ya tashi saboda zinjiniyar alhalin sun san ba kasafai masu mulki suke zuwa garin su ba. A kofar gidan mai gari ne motoci ne suka faka, wanda tuni mai gari da Munir sun fito domin tararsa. Iso suka musa zuwa cikin gida. A ɗakin mai gari suka sauke shi, yayin da security nasa suke jiran sa kofar gida. Bayan gaisawa aka gabatar masa da abinci, amma Anwar ko kallon abincin bai yi ba. Ila tambayar su ina Amiran take. Da sauri mai gari ya kira da shigowa, ta yi jiki a sanyaye ta samu guri ta zauna, sannan ta gaishe shi amsa, fuska cike da walwala, don ce yake kamar ya ga Ilham. Tambayar da ya shiga yi dangane da ainihin tarihin su, kuma ya buƙaci da ta sanar da shi gaskiya ba tare da ta ɓoye masa komai ba. Ta sanar da shi tarihin su, sai da ƙwalla ta zuba a idon Anwar. A sports ɗinsa Marainiya ce a ya dinga azabtar da ita, kuma ya yi imani ba ta san iyayenta sun rasu ba. Share hawayensa ya yi, sannan ya yi wa Amira ta'aziyya. Su masu mai gari duk sun masa bayani a game da abin da suka sani a kansu Amira. Bai shaida musu halin da yake ciki ba na rashin Ilham, illa kawai ya nemi izinin mai gari na son ya tafi da Amira Abuja, saboda komai dare yau zai wuce. Mai gari bai ji daɗin rabuwa da Amira ba, amma ba shi da yadda zai yi, shi yasa ya amince. Anwar ne ya fahimci mai gari ran shi bai so ba, shi yasa ya ce wata guda kawai za ta yi ta dawo. Ka yi haƙuri. Special number ɗinsa ya basu, wanda in aka kira kai tsaye za a same sa. Sannan ya miƙe domin tafiya, bayan ya ajiye wa mai gari kuɗi wanda suke dollars ne, wanda shi kansa bai san adadin su ba. Mai gari kusan su ma ya yi a zaune saboda ganin yawan kuɗin, wanda tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa gani ba. Ƙofar gida ya wuce yayin da Amira ta shiga haɗa kayanta. Bata bada lokaci ba ta gama haɗawa, ta yi sallama da matan gidan tana ta kuka. Munir ma da ƙyar suka yi sallama, da ƙyar wayarsa ya ɗauko ya bata, sannan ya ce za su dinga waya, kuma kafin ta dawo zai zo ya same ta. A haka suka rabu. Ta je ta samu Anwar ɗayan ɓangaren, ya sa aka buɗe mata ta shiga, suka ɗau hanya tana ta kukan rabuwa da dangin mai gari da gidan mai gari, don tana ji a jikinta kamar ta bar gidan kenan har abada. A haka suka ɗau hanyar Kano.
Kai tsaye gidan gwamna suka wuce bayan gaisawa tsakanin Anwar da gwamna sai gwamna yake ce masa tun ɗazun aka ce ka iso amma na ji ka shiru murmushi yayi sannan ya ce wallahi dadi wani uzuri ne ya kawo ni mai muhimmanci kuma har na kammala yanzu haka Abuja zan koma. Sai ka ce ana korar ka Anwar in ji gwamna murmushi ya sake yi sannan ya ce ba haka bane dadi amin afuwa zan wuce yanzu. Gwamna bai so Anwar ya tafi ba amma ba shi da yadda zai yi ya hana su dan ya so a ce su gana da Nafisa ko zai ji tausayinta. Har airport gwamna ya rako shi sai anan yake ya ga Amira sai anan ya ga Amira yayi zaton Ilham ce dan tsananin kamar zai ce amma Anwar baka da kirki ka zo da iyalin naka amma baka kawo ta mu gaisa ba. Murmushi yayi sannan ya kalli sashin da Amira take wacce ta yi firi saboda rashin sabo sannan ya ce dadi wannan ba Ilham ba ce kanwar ta ce. Murmushi gwamna ya yi dan sai a lokacin ya lura Ilham ta fi wannan kilewa sannan ya lura wannan kamar akwai duhun kai a tattare da ita. Sallama suka masa suka shiga jirgi suka daga zuwa Abuja wanda Amira ji take kamar za ta sume saboda tsoro yayin da zuciyarta godiya take wa Allah saboda a dalilin rayuwarta yau ta yi ido biyu da gwamna wanda da sai dai ta ganshi a hoto ko TV na biyu ga ɗan shugaban ƙasa duk a dalilin Ilham. Na ƙarshe shine ya fi mata daɗi wato jirgin da ta shiga godiya ta sake yi wa Allah yayin da ɗaukin garin Ilham da yaranta ya cika zuciyarta. Karfe 10 daidai na dare suka isa gida bayan an ɗauko su daga airport kai tsaye fatar su momi ya wuce da ita. Suna zaune dukan safala suna jimamin mai Anwar ya je yi a Kano saboda lokacin da ya fita ba sa nan security sa ne suke sai da musu sun kai sa airport ya tafi Kano. Sabon lambar ce ta katse musu hirar ganin wacce ke bin sa a baya ne yasa su haɗa baki gurin kiran sunanta Ilham. Har da dadi ba ita bace ya ba su amsa a lokacin suka ƙure ta da ido sannan suka gane ba ita bace. Kama ce kawai ba ma kamar dadi da momi saboda sun san Ilham ta daɗe da wuce wannan matsayin. Amira zubewa ta a ƙasa jiki na ɓari wai yau ita ce a gaban shugaban ƙasa da matarsa lallai iko sai Allah. Gaishe su dai sannan duka suka sami guri suka zauna dadi ne ya fara magana tabbas Anwar duk daga inda wannan take ta haɗa jini da Ilham ɗiyata don haka ku yi saurin sanar da ni wace ce ita. Anwar umartar Amira yayi da ta sake ba su labarinta ba tare da bata lokaci ba ta sake ba su tunda ta fara ba da labarin babu wanda bai yi kuka ba a falon har da dadi saboda tausayin su. Ihsan sai ta je ta rungume ta Amira tana kuka kamin daga bayan mummy ta bayan ta dadi ne ya ci gaba da magana. Kallon sai mai da kan Anwar sannan ji gaba Anwar matarka Ilham tana kasar London kuma sati mai zuwa za ta dawo Najeriya. Iya abin da zan shaida maka kenan game da matarka. Da gudu Anwar ya miƙe je ya rungume dadi yana masa kiss a fuska faɗi yake yi thank you dadi na gode da wannan albishir da kamin. Dadi ne ya katse shi na faɗa maka ne ba don komai ba sai dan Amira saboda na san za ta buƙaci ganin yar uwarta kaga dole in mata bayani inda take amma wallahi da ba don hakan ba sai in ta dawo za ka ganta. Shi dai godiya ya ci gaba da yi san dadi ya ma umarni ta kai Amira ɗakin ta tashi ta yi ta za trolley ɗin Amira sannan ta riƙe mata hannu suka wuce. Anwar ne ya sake yi wa su dadi bayanin yadda aka yi ya samu Amira mamaki suka yi daga baya suka jinjina a social media. Dadi da momi ne suka wuce ɗakin su yayin da Anwar shi ma ya wuce nasa fafin. Farin ciki duk ya biya ishe shi ji yake kamar ya bi ta London dan ya kosa satin ya cika ya dawo a bar ƙaunarta. A bangaren Ilham zuwa yanzu ta kammala karatunta sai shirin dawowa gida take yi murna duk suke yi ita da Inna City School zuwa yanzu sun iya faɗin momi da dadi dan wayo ne da su. Yau ne Dr. Adnan ya sanar da dadinsa labarin Ilham don haka bai bata lokaci ba ya ce ya kai shi ganta da yake dadi ya zo London din kuma shi ma Adnan ya zo kai tsaye gidansu Ilham suka je ko da dadi ya ga Ilham jikin shi ne ya fara rawa da sauri Adnan ya zaunar da shi ita ma Ilham tana ganin sa ta tuno da mahaifinta da gudu ta je ta rungume shi tana cewa abba dan ita a zatanta mahaifinta ne da ƙyar inda ta bambare a jikinsa sannan dukansu suka zauna tambayar ina dadi yayi game da alakar ta da Ilham ba ta ɓoye masa komai ba ta faɗa masa duban sai kai ga Ilham wacce har yanzu tana rike da hannunsa ta kwantar da kanta akan kafarsa. Tambayar da ya juya zai Adnan ya katse shi dadi ko ka tambaye ta ba abin da za ta iya sanar da kai saboda yawancin abubuwa ta manta su ina ga ka hakura har zuwa lokacin da za ta koma Najeriya sai mu bi su don mu samu ƙarin bayani. Idan dadi ne ya sauka akan sarƙar da ke ɗaure a wuyan Ilham
Da sauri ya kai hannunsa kan kwaɗon sarƙar yana dubawa. Wallahi wannan ko daga ina take, jinin ɗan uwana ce, ita ce. Shine abin da ya fito a bakin dadi sannan ya ci gaba. Sabida wannan sarƙar mahaifiyarmu ce iri biyu gare ta, ta bani ɗaya ta ba ɗan uwana ɗaya, ta ce in muka haifi 'ya'ya mata sai mu ba su, don haka tabbas wannan jini na ce. Inna ce ina ne ya ɗaure kainan, don haka Adnan ya ba su shawarar a bar magana zuwa dawowarsu Najeriya, shine za su samu ƙarin bayani, amma anan babu abin da za su gane. Hakan aka yi domin dukansu sun amince da shawarar da Adnan ya kawo. Su twins ne suka shigo falon suna guje-gujen su, idon dadi ne ya sauka akan su. Da sauri ya ɗauke shi ya ɗora a cinyarsa. Tabbas da yake ba su da iya wasan su suka ci gaba dai. Cikin wasan ne suka yi arba da gemun dadi. Habawa ai ba su yi sanya ba, suka shiga wasa da shi da sun ɗauka wani nau'in kayan wasa ne. Suna isa gida Mommy Adnan kamar za ta cinye shi, sai rungume su take yi. Ba su twins ba. Bayan sun ci abinci kowa wanka ya yi. Sallah ya bi lafiyar katifa. Shakuwa ce mai tsananin ta shiga tsakaninsu. Dukkansu mutanen gidan Ilham ko da Amira kamar za su mai da junansu ciki saboda tattalin juna, yayin da kullum Amira na makale da waya tana waya da Munir. Soyayya ce suke yi ba ta wasa ba. Abin har mamaki yake ba Ilham saboda gani take gaba ɗaya ma nawa Amira take. Rana ba ta ƙarya. Tun kafin jirgin su Ilham ya iso airport, tuni su dadi sun zo taron su. Ko ina in ka kai dubanka 'yan jarida ne suna jiran isowar jirgin. Anwar kwaji yake kamar ya tashi sama ya taro jirgin. Basu jima ba jirgin ya sauka ɗauke da Ilham da twins ɗinta da Inna da Adnan da Abban Adnan. Su twins ne suka fara saukowa. Ko jama'a na so a ce kuna gurin, yayin da Ilham ta biyo bayan su. Shiga ce ta alfarma a jikinta, fuskar da sanye cikin baƙin gilas, kayan jikinta ja ne da green Swissless. Sauran kwalliya na barwa masu karatu su yi mata da kansu. Anwar numfashinsa ne ya ɗauke yayin da yake tunanin anya wannan Ilham ce kuwa. Tunaninsa ne ya katse lokacin da dadi ya taɓo sa yana ce mishi, to Anwar ga fa Ilham, ko baka gane ta bane? Kallon dadi yake kamar wani wawa, dan tuni ya gama raina kansa, dan ko da haɗi Ilham ta wuce tunaninsa. Amira ma ta gane haka, ta gane Ilham, but tana mamakin yadda Ilham ɗin ta canza one time haka. Binta kawai take yi da kallo, ita ko Ihsan dama har ga Allah bata gane ta ba. Babu abin da ya ƙara firgita Anwar sai da Ilham ta fara takowa zuwa gurin su, ganin yadda hips ɗin take rawa cikin wani yanayi. Tafiya take kamar tarwaɗa, yayin da su suka rugo da gudu suka rungume dadi domin sun gane sa. Mummy ce ta ƙarasa ta taryo Ilham, yayin da 'yan jarida suka fara aikin su. Tambaya suka shiga jerowa Mummy a game da farin cikin da take ciki sakamakon dawowar surukar tata. Dariya Mummy ta yi sannan ta yi godiya ga Allah da ya dawo da ita lafiya. Juyawa suka yi kan Ilham inda ta shiga bayani cikin harshen Turanci. Wayyo duniya, na so a ce kun ga irin firgitar da Anwar ya yi da ya ji zazzaƙar muryarta. Abin ba a cewa komai, ma da lokaci na gaba domin jin yadda za ta kaya. Za mu dakata a nan, sai lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada kuma da ku ci gaba da danna mana subscribe da alaƙa da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku dinga mana like. Mun gode.